ni biya bi can biya bin ke na can kawai ki tafi ku ci gaba da soyayya ku ni na hakura ko fahimci ni na zama ne ah assalamu alaikum wa alaikum assalam sunana S bai ko masu kallo za su iya sanin sunanka sunana ogata si ya kake Umar wallahi gida lafiya alhamdulillah yau da Allah wani prank nake so mi da kai ba okay ka gani eh yau ina so ka kira budurarka ba okay sai ka gwada saukanar ta kace mata kai fa baka gane mata ba kwana bi kai kana ganin abucinka yana kiranta waya me yake faruwa ne okay kai S boy an yi abun nan zai iya yiwa kuwa ah zai iya yiwa mana ai prank ne ba wani abu ba ai ba na son kwa zarata a ba abin da ta dauka ka gane ai prank ne kuma prankin din ta zakai ka gwada saukanar ta kaje me zaka ce ma okay to ba da mu bar mu jarabawo aha kira ta mana kai S boy kira ta mana kai dai ka ko dai kana tsoron mu zubar taka ne ba tsoron ta nake ba kawai dai ka san soyayya ne sai shi kenan saka ta a hansu ne okay sai haka Hello masoyi. Babe ya kike? Aisha kano ya kike? Aisha kano ya jin dadi. Aisha kano ya aiki? Wallahi alhamdulillah Juma'a. Ina zaune ina ta tunanin ka ke wai ka duk ta kama ni sai gashi ka kira. Babe kin san menene? A sai san fada. Wai kwana biyu ni fa bana gane sai in ringa kiran wai user bi user bi. Me yake damun ki ne? Komai kawai wani lokacin ina waya da kawaye na ko anti na amma in dai ba su ba ai babu wanda nake waya da shi sai kai ka sani kai ma wa aboki na Ismail ya ce min kina waya da shi to gaskiya ni ba na yin waya da shi ya zaki ce min baki waya da shi ran nan ma ba muna tare da shi ya kira waya to ai sai ki ni fara shikenan tunda ka fahimta zan faɗa maka gaskiya dama ni na san wata rana sai haka ta faru kamar ya sai haka ta faru ya hakuri ni ba ki yarda da abin da na faɗa maka ba ni na ce ina son shi ba shi ne yake cewa yana so na yake kira na to ai bi ka san dai ina son ka ba zan yaudare ka ba a magana yaudara ta nawa magana yaudara ta nawa ya zaki ce ba zaki yaudare ni ba ina so in faɗa maka gaskiya na da sai sai zan yi faɗa maka amma tun da ka fahimta da kanka shi ne yake kira na ni ba ni nake kiran shi ba kuma ni ban ce ina son shi ba shi ne yace yana so na a babe gaskiya ni wannan a wallahi ai na san ba zai min haka ba kawai dai ki faɗa min gaskiya me hakan to ne gaskiya na faɗa maka abinda nake zargi da ma ya tabbata kenan dama san shi kike yi a ka fahimce ni mana ban gane an fahimce ki ba dama zaki iya cin amana ta dama duk soyayya da yake cewa kina min ƙarya ne a amma dai ka san ina son ka ne gaskiya kin rena mun hankali ya zaki ce kina son aboki na ba ni nace ka ga da zuma da ya kira ni muka yi waya da shi ni sai da nace ni ya dena mun ba wani ba wani ba wani ba wani dama ba ina muna waya da muna waya da ke sai kina tambaya ta yana ina ba dama haka ne ba haka bane ba ba okay to shikenan ka fahimce ni ba wani fahimtar ki da zan yi ba wani fahimtar ki da zan yi ni haka ba wani bebi can bebin ki yana can kawai ki tafi ki ci gaba da soyayya ku ni na hakura ka fahimce ni na zama da ya kira ni tunda na ce ina a sai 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 sai